Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka haɗa maganin paralyze, wato ciwon shanyewar ɓarin jiki. Duk wanda Allah ya jarabce shi da shanyewar ɓarin jiki ko kuma yake gab da shanyewa, wato gaɓoɓinsa suke gab da daina aiki, to insha Allah in dai yayi wannan haɗin da zamu faɗa muku, insha Allah ya rabu da paralyze har abada. Insha Allah ya rabu da ita har abada. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙo ku da ku subscribe din wannan channel tamu idan ba ku yi ba, sannan ku danna like din wannan bidiyon, saboda like din bidiyon da kuke mana shi yake ƙara yaɗa bidiyon mu a YouTube. Saboda da haka dan Allah ku taimaka ku mana like din wannan bidiyon, saboda haka mu shiga ciki domin mu nuna muku yadda ake wannan aiki da kuma yadda ake wannan hali. Yawwa, da farko za a nemi ɓawon tumfafiya. Maka nemi ɓawon tumfafiya aka shanya su suka bushe. Bayan sun bushe sun yi raƙayau, za a ɗauke su, za a yi blending ɗinsu, a daka su. In aka daka suka zama gari, sai a nemi kitsan damu. In aka nemi kitsan damu, sai a haɗa, sai a gauraya, sai a dinga shafawa a gaɓoɓin da suka daina aiki ko suke gab da daina aiki. Insha Allah inda aka yi haka, to za su dawo da aiki yacce ake so, za su dawo da kuzari. Wannan shine hanyar da za ka haɗa maganin cikin sauƙi. Muna roƙon ku da in ba ku subscribe din wannan channel ta mu ba, da ku subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku share din bidiyon mu. Kar ku manta like din bidiyon mu da kuke, shi yake ƙara yaɗa bidiyon mu. Mun gode.